well done, kun yi nasara a kaina. Kaɗan ya rage, kun yi nasara, ni kaina na tafa muku. Amma idan dai har zan fita a cikin masana'antar ku yi farin ciki ku ji daɗi, to ni kuma zan samu farin ciki da jin daɗi. Na fita a cikin ku, na canza wata sana'ar, ina samu zan zauna da iyalai na lafiya, zan zauna ni kadai da dangi na lafiya, ba tare da tunanin gobe za a ce kaza gobe za a ce kaza ba. Online din ma wallahi ba lalle ku gani ba, saboda ni wannan medium da kuke gani nake yi dole ce ta sa nake yin shi, ni ba ma abocin media bane, amma duniyar ta riga ta zo dole sai da ita, shi yasa nake fitowa nake yi. Idan na gaya muku adadin mutanen da na ba gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, lissafa su ma zan yanzu, za ku sha mamaki. Duk wanda na kira sunan shi billahi allazi la ilaha illa huwa, na ba shi kashi 30 ko 50